Ba alkhairi bace kuma ba sharri bace, ni ma in ka tambayan ban san me take nufi ba, ban san me take nufi ba. Ba fara bace ba soyayya, ba fara bace ba, ba baka bace ba soyayya, ba baka bace ba. Ba duhu bace ba soyayya, ba haske bace ba. Idan dai kana yi to wacce dai kake yi kai ka san kalar ta. Ba koyanta dai ake ba, ba haifarta dai ake ba. Ita ba malama bace ba kuma ba ɗaliba bace ba. Zanen kadarta idan ta rubuta dole ɗan adam tilas sai ya karanta, sai ya karanta. Babu gwani wajen iyata, babu gwana wajen saninta. Ita ba faduwa bace ba kuma ba nasara bace ba. Dan koya ta ayyana ma a cikin zuciya sai ka kira shi fasararta. Halitta babba soyayya, halitta babba, halitta babba soyayya, halitta babba. Ba addini bace ba, ba al'ada bace ba. Wasu sun daina magwadata kuma sun daina bibiyarta. Tun daga ran da sun ka gano ashe a duniya an rasa rayuka silarta. Wani ya arziki silarta, wani ya karye silarta, wani ya hankali silarta, wani ya haukace silarta. Kafin gane sirrikanta daɗi da wahalarta, je kai yi mata malam, je kai yi mata. Nan ne za ka gane mai son ka ko da lafiyarka ko da rashinta, ko da rashinta. Nan ne za ka gane mai son ka ko da dukiyarka ko da rashinta, ko da rashinta. Ni dai iya sani na da soyayya ba aljana bace ba. Ni dai iya sani na da soyayya ita ba mutum bace ba. Ni dai iya sani na da soyayya ba dabba bace ba, ba daɗi bace ba, ba wahala bace ba. Sanin zahirin sifarta ko kwaɗanda ne ba mu guji wajen gwadata, ba mu guji wajen gwadata. Halitta babba